lokacin da Allah ya ganar da kai wata sunna kana bi ba dabarar ka bace ba gaman katar ne sai ka zama mai tawazu mai godiya ga Allah bisa ga haka in ka ga wani ba akan hakan ba sai kai kokari yaya za ka yi shi kuma ya zama hakan sannan kai ba da karfi aka kama ka aka tursasa ka sai kai hakan ba dan me zaka tursasa wani shi kuma sai yayi haka da karfi kai ba rana ɗaya ka zama hakan ba a hankali ka zama hakan dan me kake son kuma wani shi ma sai ya zama haka rana ɗaya kafin kiftawar ido ba zai yiwu ba wannan ba ita ce sunnar Allah ba a ban kasa to saboda haka dai duk wanda ubangiji ta Allah ya wa gaman katare yake riko da addini mace ta yi hijabi namiji ya tsayar da gemu to kare rika kallon sauran a matsayin kafirai ko waɗanda kawai yan wuta ne su a'a yayi wa Allah godiya da shi ya zama hakan kuma ya rika kokari ta hanyar kira da wa'azantarwa da kyakkyawar mu'amala ya zai ya jawo su ma su zama yadda ya zama idan ke mace ce ya zaki ki jawo sauran su ma su zanto suna sa hijabi wannan shine wajibin da yake kan matasa wato ainihin waɗanda suka fahimci gaskiya